Kwarai da gaske, kamar menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano da ke tare da mu yanzu haka? Ba na ƙarshe ba kenan, mutuwa zan. Wai misali na ƙarshe a wannan shiri. Yawwa Alhaji. A wannan shiri. Akwai mutane da dama suna zagaya suna siyan Kuri'a voters card a hannun jama'a. Mun kakkama da dama, to yana kira ga jama'a kada su yadda su yi kuskure su sai da katinsu na zaɓe. In sun haka laihi ne. In muka kama mutum na siya laihi ne, za mu kama wanda ya saya, za mu kama wanda ya sayar ko wacce ta sayar. A wanda ya sayar ma bai